wanda ya samu wakilcin admin secretary da shawaran ma'aikatan jihar BAUCHI dan takara kuma dan majalisar Duguri-Gwana insha Allah. Jama'a assalamu alaikum. Dan kai ne mai juma Duguri-Gwana ta kawo alheri dan takara kuma an majalisar Duguri-Gwana ya zo da goyon bayan wakilai daga Duguri da kuma kasar Gwana. Wakilai ne dan ka daɗe wannan tsanaka yaro ne mai ladabi da biyayya, mai hankali, wanda an ce yi zai yi bari zai amna bari. Dan gaida tsakanin Duguri-Gwana siyasan mu ne mai sauki ne. Siyasan Duguri-Gwana karɓa ne. A yau da nake maka magana ranka da mai girma, kasar Duguri ta samu shekara 8 a kan majalisa. Abu ne ya rage mu Duguri masu adalci ne, kuma muna bi ka'idoji na agreement. Lokaci ya yi da mu kasar Duguri mun haƙura mun ce kasar Gwana su masu tafiya. Ranka ne ina tabbatar maka a tafiyar na a yau akwai wanda suka noma daga wata tafiya. Sabila da haka in Allah ya ba mu sa'a da rabo tsakanin Duguri-Gwana jam'iyya ta je ta yi bacci. Domin wannan ɗan takara ya riga ya shiga lugu sako-sako. Kuma har yanzu bai daina ba. Jiya ne kawai aka bada announcement je kafin nan, amma ka duba wakilci da ina mun ɗauki kwanaki akan cewa za mu mika kuma ranar Laraba, wallahi da ba za mu samu dan kai dade mu dan takarar mu babu gudu babu ja da baya bayi tsoro. Mu abun da muke bukata jam'iyya ta mana adalci, in ma zaben da ya a buga gaskiya ne. Jam'iyya mai adalci mun riga mun shirya kuma mun san jam'iyyar fili mai adalci ne. Dan kai dade wannan dan takara ranke da ke ba sai an ga Madaki Musa ana ce musu fi ranke da ya riga ya gama aiki wa jam'iyya a tsakanin Duguri-Gwana ta ma gwamnati, domin suna cikin jigajigan matasa progressive na gwamnati ta kudu. To muna roƙo ranka da ne wannan fom da muka mika Allah sa mun kawo alheri. Allahumma amin. Kuma in Allah ya zo da alheri ne ga jam'iyya. Alheri ne wa kasar Duguri-Gwana. Insha Allah. Alheri ne ga wacce ta kudu. Alheri ne ga jihar Bauchi. Insha Allah. Mu ba mu tsoro, ba mu wani tararraki. Kowa ya san Madaki a tsakanin Duguri-Gwana. Kowa ya san kowa ya san gida. In ma ana ganin kamar dama ba zai yi ba, to yanzu kan ya nuna ka fito da gani wannan ko a ce ko za je da wala fito da wannan muke godiya da dade da aka karbe mu aka ba mu masauki. Muna PDP kuma muka ga balagan mu ma da zo ne da fatan
Ubangijin Allah in Allah ya kama 7 ga watan 5 mu je mu haɗu a wajen gidan mai da giwa ba. Insha Allah. Ka zo wajen muna wajen ina cewa. Insha Allah da wannan muke godiya kwarai da gaske. Yayin da wakilai da suka zo daga ƙasar Duguri da kuma ƙasar Gwana. Yayin da aka zo za a koma Allah mai da kowa gidansa lafiya. Dan kada ne tafiyan Madaki Gwana ba cin zarafi. Babu zagi, babu ciranci. Sai yasa ka ga mutane hankalin sakon Induma da sanin shi adali ne adali. To da wannan nake godiya kwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. Amin. Allah kuma ya ba mu sa'a. Allah ya bani jam'iyyar PDP nasarar zaɓe 2020 tun daga sama har ƙasa. Allah ya ba mu sa'a. Mai girma shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi Alhaji Hamza Kori Afiyam, Santrakin Afiyam, kwamandan zuwa yaƙi kuma kwamandan nasara. Dama magana gare mu Alhaji Salisu Garba Adimi wadda shine adimi din jam'iyyar PDP tun daga 1999 har zuwa yau. Mai girma kamfen darakta na wannan tafiya tare da 'yan tawagarka da dukkan jama'an da suka rako mana baya da 'yan uwa da abokan arziki. Jama'a assalamu alaikum. Da girma shugaban jam'iyyar PDP kamar yadda kamfen darakta ya faɗa, Comrade Yahaya shi ya faɗi duka abubuwan da suke a fili. Dan kai da shugaban jam'iyyar PDP kamar yadda jam'iyya ta shimfiɗa dukkan ƙa'idodinta, muna nan a kayi kuma mu masu biyayya ne. Kuma wannan mazaɓa na Duguri-Gwana muna da ward guda 11 a jiha, a federal government kuma guda 6. Kuma duka mun shige su ɗaya bayan ɗaya, mun gana da esko na jam'iyyar PDP kuma mun nemi alfarma kuma mun tabbatar musu da cewa wannan mazaɓa duk 'yan takarar da suke wannan mazaɓa muna zaman lafiya da su, muna fahimtar juna kuma muna nema a wajen Allah a wajen jam'iyyar PDP in Allah ya bamu kuma za mu yi adalci. Jam'iyyar PDP muna tabbatar maka da cewa muna da kyakkyawan alaƙa da jama'a kuma yau ya zama shaida. Wannan gaskiya ne. A taba mu yayi ba bashi. A taba mu ba bashi wallahi. Wannan tawaga da kake gani bayan Allah ne. Jam'iyya mai halacci ne. Suka ɗauki motocinsu suka zuba mai ana watan azumi suka yi tattaki da kasar Duguri-Gwana da kuma yan uwa da muke tare da su a nan suka rako mu wannan ofisi. Ba don komi ba sai don zaman lafiya da muke da su. Kuma muna tabbatar da shugaban jam'iyyar PDP na jihar Bauchi, uwar jam'iyya za mu ci gaba da alaƙa da mutane cikin nutsuwa cikin kwanciyar hankali cikin lumana. Mun sani ya halin ka ne wallahi jagora. Kamar yadda aka gaya maka tsakanin mu da Duguri-Gwana uwa ɗaya ne uba ɗaya. Kuma muna karɓa sun yi shekara 8, mun yi 8, yanzu sun yi 8 in Allah da zai dawo Gwana. Insha Allah. Ko yanzu ne ba buga. Muna masu ƙara tabbatar maka da cewa in Allah ba mu nasara ran 7 ga watan 5 da izinin Allah jam'iyyar PDP ta ci zaɓe a wannan mazaɓa. Karfe 12 ba kware da zama wannan waje mu masu biyayya ne, mu masu kalanci ne, kuma mun san jam'iyyar PDP wace a siyasar Najeriya ba ma mazaɓar Duguri-Gwana kaɗai ba. Saboda haka muna amfani da wannan dama domin da mu isar da godiyarmu yanda aka karɓe mu muka zo lafiya Allah mai da mu gida lafiya. Muna ƙara godiya wa dukkan yan uwa da suka rako mu wannan waje musamman matasa na jihar Bauchi shi ma ga mu tare da shi akwai SSN na girma gwamna wanda su ne daga nan baki da kuma dukkan sauran iyaye da muka zo wannan waje muna ƙara godiya ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah da
wakilin matasa minti da Alhamdulillah.